Ki tsaya mana cinki nake so in yi kuma kina ta ƙoƙarin ki hana ni. A lokacin da nake ƙoƙarin tuɓe mata wando na yi wannan magana. Sai ta rufe fuskanta ta yi dariya irin alamun ta ji kunya ta ce kai kuma daga zuwa na ɗakin ka sai ka ci ni. Yau na fara zuwa fa na ce mata to. Ai kin yarda da ni ne kuma kina so na. Shine dalilin da ya sa da kika zo ɗin. Na ga ba wani buƙatar a ɓata lokaci baya ga haka kin san wata na nawa ina so in ci wannan durin. Na shafa saman durin yayin da nake magana da ita. Na cire mata bujanta na jefar da shi gefe. Ya kasance daga ita sai ɗan wando. Ban cire mata riga ba kuma tana sanye da hijabinta har yanzu. Sai ta ce to dama saboda ka ci ni kake so na. Ana ɗauka kana so na tsakanin da Allah. Na ce mata kin ga kwantar da hankalinki. Dukkan lafiyayyen namiji idan ya ce yana son mace yana son ta ne domin ya ci ta. Ko dai ya ci ta a waje ko ya ci ta a gidan aure. Ta ce to ni ka aure ni ka ci ni mana. Na ce kire me yasa kike so ki zama very stubborn ne. Kar mu yi haka da ke. Na kamo ta na cire mata hijabin na jefar da shi shima. Na kamo ta na rungume ta na jazi ɗin riganta shima na sake shi. Rigar nonanta da nonuwanta rabin su a waje suka bayyana saboda na fara saɓale mata rigar ta kafaɗanta. Ga kuma cinyoyinta na zara-zara dogaye da su farare. Ga tarin ɗoyi wannan sai ka ce an tara kayan wanki. Da ƙyar na samu tana zillewa na cire mata rigar na jefar. Ya kasance daga ita sai rigar nono sai ɗan wando. Nema na cire rigata na jefar. Na fara sumbatar ta a wuya da saman nonuwanta. Haddai na sa'a na fito da kan nonon ɗaya daga cikin nonuwan na dama na fara tsotse mata kan nonon. Burana ta ƙara miƙewa ta yi ƙarfi sosai. Ita kuma ta fara fita daga cikin hayyacinta. Duk maganganun da take yi da sauran abubuwan da take yi a baya wanda ke nuna cewa bata amince ba yanzu bata iya taɓuka komai tun daga lokacin da na fara sha mata nono. Haka na dinga sha mata nono na samu na ƙarasa ɗaya hannuna cikin rigar ɗaya nonon da yake ciki shima na sa na fara matsawa. Na matsawa ta fara nishi irin nishin na wanda shi kansa in ka ji shi sai ya sa ka ji burarka ta miƙe. Haka na dinga murza mata kan nonon nan ina murzawa ina tsotsan ina murzawa. Na samu na ɓalle mata rigar nonon ita ma. Da na ɓalle rigar nonon na cire na jefar. Yanzu wando ne kaɗai ya rage sai nima dogon wandon da ke jikina sai gajeren wandon da ke ciki. Na cire dogon wandon nawa na jefar. Daga ni sai gajeren wando kamar yadda take daga ita. Ita ma sai ɗan tofi. Nan ba na ci gaba da shashafa jikinta na shashafa jikinta. Haka a hankali ina shafe ta. A hankali ina shafe ta. Ina matsa nonon nan ina tsotsan su ina kuma sumbatar wuyanta. Ta saki jikinta jikina da nata ya haɗu. Jikina da yake da zafi ita kuma jikinta da sanyi. Haka ya sa na yi ta rungumanta ina shashafa ta a hankali cikin ƙwarewa da iyawa. Ina shafa ta. Can na miƙa hannuna na fara shafo cikinta har zuwa maranta. Wurin gashin maranta kasancewar durin nata bata aske shi ba yana buzu-buzu da gashi. Domin gashin hatta cikin wanda za a ga ya fito ta gefen wandonta. Irin matan nan ne masu baiwar gashi sosai da sosai. Nan fa na samu na saƙala hannu cikin wandon ina sha mata nono ina matsa ina matsa ɗaya hannun na sa shi a cikin wandonta. Na fara ƙwaƙula mata ramin gindin. Ina ƙwaƙula mata ramin durin nata a hankali. Da ruwan durin ta ya fito ya baje-baje ya jiƙa gashin da ke ƙofan durin nata. A hankali na daɗe ina soka mata can na ji ta yi wani ƙara haka irin alamun mace ta kawo ɗin nan. A yayin da na fara wasa da kan nonon da haƙora ina ɗan tattauna kan nonon a hankali. Ina kuma soka mata yatsu a cikin duri. Da ta yi wannan ƙaran ne na ji ruwan da yake cikin durinta ya yi ambaliya ya zubo. Duk ya ɓata min ɗaya hannun nawa. Hakan ya bani dama na yi sauri na tashi daga kanta na zo na zare mata wandon. Saboda a lokacin duk jikinta ya mutu bata iya yin wani abu da ƙarfin jikinta. Na zare wandon na jefar da shi gefe wanda shi ma duk ya riga ya jiƙe da ruwan durin nata ya yi baja-baja. Sannan fa na ware ƙafafunta na shiga tsakiya na jefar da wando na nima bayan na cire shi. Na jefar na kwanta a tsakiyan ƙafafunta.
miƙaƙƙen burana a saman durin nata. Na rungume ta, ta rufe ido numfashi kawai take yi. Hakan ne ya sa na ƙara ware ƙafafunta a hankali na ci gaba da sha mata nono. Ina sha mata nono na kama kan kaciyar nawa na fara yawo da shi a daidai ƙofan durin nata. A hankali ina yawatawa a hankali. Can na ji ta fara dawo da ƙarfin jikinta. A lokacin ne na samu na cusa kan buran nawa ya shige cikin durin nata. Ta yi wani motsi tana so ta ɓace amma ina, a lokacin rabin burana ya shige rabi kuma bai shige ba. Haka na danne ta, na ci gaba da tsotson nononta, na dakatar da buran a daidai na ci gaba da tsotson nononta. Ina ɗan zarowa ina mata gwatso a hankali, buran bata gama shigewa ba. Can da na fara mata wani irin salon murza kan nono da sumbatar wuyanta, da hannayena duka biyu nake murza kan nonon nata sosai. Ina tsotson bakinta. Ai da kanta ta ƙara ware ƙafafunta. Hakan ne ya bani dama burana ya nutse cikin durin nata gaba ɗaya. Har sai da ya zo inda yayan gwailo suka tsayar da buran nawa daga shigewa cikin durin nata. Haka na tsaya na 'yan mintoci tukunna, sannan a hankali na fara mata gwatso. A lokacin kuma ruwan da ke cikin durin nata bai gama bushewa ba, duk ya jiƙa min burana, wanda har ya ɗan shafa ya fara zubowa a daidai wurin 'ya'yan gwailo na. Na ci gaba da yi mata gwatso a hankali, ina sokawa ina zarewa a hankali. A hankali nake sokawa ina zarewa. Wani daɗi na ji durin, kasancewa irin durin nan ne matsatse ba wargajajjen duri ba. Ka san wasu matan saboda tsabar cinsu da ake yi, durin nasu ya riga ya buɗe. Kana kawo buranka kana saitawa daidai ƙofar durin za ka ji ta shige. Wata kuma za ka ga da ka kama kawai kana saitawa da kayi sai ka ji ɓulum ita ma buran ta faɗa ciki. To ita nata kasancewar durin a matsa yake, hakan ke nuna cewa ba a saba cinta sosai ba. A hankali nake cinta ta fara kuka. Tana irin nishin na daɗi, tana kukan daɗi, tana nishin nan tana kukan daɗi. Haka ina tsattsaka mata kan nono, ina cinta har ta kai na ga jikinta ya sake. Na dafa hannuna a gefen katifa, na ɗauke nauyina daga jikinta. Ina kallonta, kasancewar ɗakin akwai haske. Ina kallonta, na fara mata gwatso a hankali. Ita kuma ta rufe ido, ta yi amfani da hannunta ta duƙunƙune min zanin gadon, ta rufe idonta ta buɗe bakinta, alamun daɗi na ratsa ta ko ina. Haka na dinga soka mata, ina soka mata tun ina yi a hankali har na zo ina soka mata da ƙarfi. Can ina cikin soka mata kawai da ta yi wani ƙara, alamun ta kawo ɗin nan. Tana kawowa ni kuma na ci gaba da yi. Can ina cikin soka cakas kawai ni ma na ji ruwan na ya taso zurr. Na cinta a hankali. Ruwan ya zubo, na zuba mata shi a cikin durin nata gaba ɗaya. Na zuba mata shi. Bayan da na zuba mata ne, na kwanta a kanta. Muka rungume juna ni da ita. Bayan mun rungume juna ne ni da ita, muna hutawa. Can muka dawo cikin hankalinmu ne da ita. Na rungume ta, na ci gaba da tsotson bakinta. Sai ta ce, ashe baka da tausayi. Na ce, me na rashin tausayi? Ta ce, to in ba ka da tausayi ba, kana jin kukan da nake lokacin da kake zarga min bura, amma ko ka tausaya min baka san ciwo nake ji ba. Na ce, to ai ni ban sani ba, baki gaya min ba, kawai kuka kike. Na ɗauka kukan daɗi ne. Sai ta rufe fuskanta irin alamun ta ji kunyan nan. Ta ce, kuma daɗi yana sa a yi kuka ne? Wahala ke sa a yi kuka mana. Na ce, to ki yi haƙuri, idan zan koma zango na biyu cin da zan miki yanzu zan yi a hankali. Ta ce, kuma sai ka ƙara ci na? Na ce mata, mana. Ta ce, a'a ni ba za ka ƙara ba. Na ce, to na ji, ko ba zan ƙara ba, dole zan ɗan sussuka miki yatsu a cikin duri kuma in ƙara sha miki wannan kyawawan nonon na riƙe nona. Na ci gaba da matsa mata su. Sai ajiyar zuciya take yi. Tana ajiyar zuciya, alamun sha'awarta ta ƙara tashi. Haka na ci gaba da shafe ta, ina shashafa ko ina. Burana ta sake miƙewa. Na ware ƙafafunta, wannan karan bata hana ni ba. Na ware ƙafafun, na kamo kan kaciyar nawa na sa daidai ƙofar ramin durin nata ya shige. Nan fa na fara zabga mata
na fara zabga mata gwatso, sai zabga mata gwatso nake, ina zabga mata gwatso ita kuma sai nishi take irin nishin nan na daɗi. Kai yarinyar nan kuka idan na buga mata gwatso kukan da take yi wannan shi yake ƙara min wani daɗi in ji ni har wani tashi sama nake yi. Haka na dinga zabga mata gwatso, ina zabga mata gwatso, ina zabga mata gwatso har sai da ta kawo ta wani rungume ni ta matse ni sosai. Amma ni kuma a lokacin na kusa kawowa, haka na daure na ci gaba da mata gwatso a hankali zuwa can sai ka ji zurrrr ni ma na kawo. Haka muka ƙara rungume juna ni da ita muka kwanta tumbur. Mun daɗe a haka ba ma magana sai nishi muke yi. Bayan da muka huta ne ni na fara tashi zaune na ɗauko gajeren wando na sa. Na kalle ta na ce mata I love you sai ta rufe fuska irin ta ji kunya ɗin nan tana dariya. Sai na ɗauko mata wandon ta na ce amma tsaya in goge miki durin ki kafin ki sa wando. Na tashi na je na ɗauko wani tawul na zo na ware ƙafafunta na goge mata durin nata sosai. Na ce mu je ɗaki na mana akwai ban ɗakin. Na ce mu je ban ɗakin da ke cikin ɗakin. Muka je na wanke mata durin nata na ce ki ɗan yi wanka mana. Ta ce to na yi mata wanka ne ma na cire wando na muka yi wankan na fito. Na ɗauki wani gajeren wandon na sa sannan na ƙara goge mata jikinta na bata kayan kwalliya irin su mai da turare ta shafa. Dama ta zo da irin jakan nan nasu na mata. Ta fito da kayan kwalliyanta ita ma. Ta ɗan yi kwalliyanta sannan ta ɗauko wandonta ta sa. Sai a lokacin ne na ce da na sani ma ai tuntuni da na wanke miki wannan wandon naki da ruwan durin ki ya ɓata shi. Ta yi dariya ta ce ba kai ka sa ne ta zubar ruwa ba kaman famfo. Na yi dariya na ce to shi kenan. Bayan da ta sa kayanta ne muka kama hannun juna muka ƙara rungume juna a tsakiyar ɗakin. Na ƙara sumbatar ta na tsotse bakinta sosai yayin da ita kuma take shafa burana. Na matsa nonon na matsa nononta na matsa na ce mata to yanzu mu je in raka ki sweetie. Ta ce min to shi kenan. Muka fita na jawo ƙofar ɗaki na kulle muka je bakin titi na tarme a daidaita sahu. Na yi masa kwatance inda zai kai ta na biya shi sannan ita ma na ɗauko wasu 'yan canji na ce ga wannan. Ta ce a'a ni ba don kuɗi ne ba soyayya ce ta samu kai ni da kai. Na yi dariya na ce a'a ai kina da wasu 'yan ƙananan buƙatu da za ki iya biya da su. Kar ki ji komai ki ansa. Tana a'a na kamo jakan nata na buɗe na sa mata kuɗin a ciki. Na ce mai a daidaita sahu ka tafi da ita a hankali. Ya ce to ranka ya daɗe. Suka hau titi yayin da ni kuma na dawo na buɗe ɗaki na shiga na canza zanin gadon saboda yarinyar durinta akwai ruwa sosai da ruwan durinta ya ɓata zanin gada. Na nannaɗa wannan zanin gadon na fita da shi na ajiye a cikin kayan wanki na ɗauko wani na shimfiɗa sannan na kwanta in huta kafin in je in nema abin da zan ci in ƙara ɗan samun ƙarfi a jikina. Mu haɗa kashi na gaba. Kar a manta a danna mana subscribe.